kwastomomin mu. B.I.B Poly Bag ya gina muku katafaren company. Alhamdulillah, tabarakallah, masha Allah. Domin ƙara inganta muku ledarsa. Aha, ku dai kwastomomin ku taho cikin farin ciki domin zuwa katafaren company mu. Me suna B.I.B Poly Bag. Wato leda mai zakara. Shine muke kira ga dukkan kwastomomin mu. Ku so barbudo ku taho. Company B.I.B Poly Bag. Company leda lamba daya. Mai farin jini kuma ledar da ake yayi. Mana maraba da masu sayan dai dai, mana maraba da masu sari. Kar ku manta da adireshin sabon kamfanin B.I.B Poly Bag, wanda aka gina shi ka ta fare domin faranta muku rai. Yana nan a dawakin dakata, rukunin masana'antu Nasarawa Local Government dake cikin kanan Najeriya. Domin neman ƙarin bayani sai ku tuntube mu akan lambar waya kamar haka: 0700-3687-88-76 ko kuma 0801-4466-10. B.I.B Poly Bag, ko da kudinka sai da rabon daraba. Dan muni belle ya ce zai kara martabar mu. Kwastomomin mu B.I.B Poly Bag ya gina muku katafaren company. Alhamdulillah, tabarakallah, masha Allah. Domin ƙara inganta muku ledarsa. Aha, ku dai kwastomomin ku taho cikin farin ciki domin zuwa katafaren company mu. Me suna B.I.B Poly Bag. Wato leda mai zakara. Shine muke kira ga dukkan kwastomomin mu. Ku so barbudo ku taho. Company B.I.B Poly Bag. Company leda lamba daya. Mai farin jini kuma ledar da ake yayi. Mana maraba da masu sayan dai dai, mana maraba da masu sari. Kar ku manta da adireshin sabon kamfanin B.I.B Poly Bag, wanda aka gina shi ka ta fare domin faranta muku rai. Yana nan a dawakin dakata, rukunin masana'antu Nasarawa Local Government dake cikin kanan Najeriya. Domin neman ƙarin bayani sai ku tuntube mu akan lambar waya kamar haka: 0700-3687-88-76 ko kuma 0801-4466-10. B.I.B Poly Bag, ko da kudinka sai da rabon daraba. Dan muni belle ya ce zai kara martabar mu. Kwastomomin mu B.I.B Poly Bag ya gina muku katafaren company. Alhamdulillah, tabarakallah, masha Allah. Domin ƙara inganta muku ledarsa. Aha, ku dai kwastomomin ku taho cikin farin ciki domin zuwa